Ba zan yi shirme ba, ba zan yi wasa ba, ba zai yi inki hanya ta arzikina ba. Na kalli matsayina, na ajiye hankalina, na daudiga abuna. To tun da 'yan siyasar mu ba za su sauya ba. Idan na ɗauki ganga, na doka ɗan kiɗina inda masu A'a, Jangudu, lafiya kuwa? Yashe min na sai da garken shanunmu dukkansu na rika sayan data, wai hakan tamkar na zuba jari ne. Da zarar ta fashe ba ma garken shanu ba, har garken amala zan iya haɗawa saboda tsabar yaudara irin ta mutanen nan. Ni kuwa na aminta da shi saboda yadda ya labarta min wasu daga cikin abokansa yadda suka sami miliyoyi lokacin da Dogecoin din nan ta fashe na farko. Yanzu ban sanya da wani ido zan kalli babbanmu ba. To kai dama da ya saita maka Bitcoin din bai nuna maka yadda za ka rika dangwalawa ba ne? Ya nuna min mana wasu malabai ja da baki da kore. Yashe min kullum da safe na danna su, sannan duk bayan minti 10 na rika dannawa ina dubawa. Yanzu shekara guda kenan ina yin wannan minin din. Mai zai faru sai jiya Lado na bayan gidanmu na zo wucewa, yashe min bari ya duba min coin nawa na tara. Daga ƙarshe dai yashe min ai duk aikin banza nake yi, domin ko coin ɗaya babu, saboda yadda ya dan nake latsawan ba shi bane yake tarawa, yanzu aikin banza nake yi. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saboda mana sharhi sannan ku yada wannan dauka.